ƙarya ne, ƙarya ne, wallahi so ƙarya ne na faɗa. Wanda zai ja da abin da nake faɗe zance su shirme ne, wallahi na duba ne nazari shi kansa so hauka ne, ashe ƙarya ne na riga na gane, to ashe mugun abu ne wallahi so ƙarya ne na faɗa. Ta zance in yi bayani gare ku yan soyayya, ke budurwa da ɗan saurayi da har kuke tarayya, to ku dai gane da ke da kai duk ɗaya ne, to in dai ƙare zance wallahi so ƙarya ne na faɗa. Bace rigima a ciki da rashin zama lau da lafiya, bacin ranta ya fi yawa wallahi muguwa soyayya, mai kamar taya mai sa mutum ya jinya, ta saka ni cikin gadari a yanzu ni gashi ina ta faɗa. Amana muguwa ce ke wallahi ko ina an zana, babu daɗi sai wahala haɗuwa da ke kuna, misa mutum ya kawo hanya karuwa soyayya, to a gaskiyar zance na daina so tun da ba shi da ɗa. Aiki ba wallahi ƙarya ce, soyayya in ba ta rasulallahi ba Allah hauka ce, soyayya in ba ta uwa da uba ba wallahi shirme ce, soyayyar da ba Allah a cikinta ita ma zance ce, soyayyar da ba tausayi a cikinta na faɗa ƙarya ce, ashe ƙarya ce wallahi duk zance ce.